da za ku yi domin ku tara cat. Cat ba kamar bane wanda aka yi da dogs wanda ake cikin ku. Su kawai sun bayar da tax kawai shi ne abin da mutum zai yi a tax. In mutum ya tax ba wani abu ne ya ƙara har sai sun ƙara tax. So idan ka shigo cikin cat ga ina ke show more tax sai ku taɓa shi ga su kuma suna da yawa. So for instance idan za ku yi shi ne ga wasu tax daga ƙasa su sai invite ake samu wani tax ne. When I buy to one friend to get 100 cat, 5 friend to get 500 cat, 10 na sai again. So wannan kuma ton production ake sawa 0.2 ton ake sawa so da a samu wannan production ton sai mutum ya sa ton a cikin wallet ɗin shi sannan zai. So ake yin tax ko da farko akwai taɓa wannan office ɗin zai kai ku cikin grove. So bayan ya kai ku already za ga shi a ƙasa ya yi minimizing ko kawai sai ku taɓa shi sai ku taɓa wannan check ɗin. So haka ake complete sai ku je na biyu shi ma ga shi da ku taɓa join sai ku join na abin da nasu channel nasu sai ku dawo ku koma baya sai ku zo ku shiga shi ya fi ku taɓa wannan check ɗin. So ta haka za ku yi tag ya ku ta tara ya ku ta wannan abin da shi kuma yana ta ƙaruwa. Shi ma wannan bari na ƙara follow this one na yi joining sai kuma baya sai taɓa wannan check ɗin. So haka ne ake wani tax ɗin har sai ku ga masu ne bayan ku kuma ga su nan ƙasa da sai goat bayan kun ga masu wannan big get wallet shi ko za ku shige su za ku yi connecting big get wallet a ƙara ku sai da nan big get wallet da big get join group. So duka shi ma za ku yi su kuna yi group ɗin already ya cika da zarar kun yi kun ga shaye good za a ƙara muku shi ma wannan okay da nan big get wallet bayan kun yi da nan da shi na samu sai wani connect. So shi ma za ku iya taɓa shi haka for this time bayan kun taɓa ya tafi da ku da mai connect. So already na riga wannan wani account da ke ku practice da shi sai ku zo ku taɓa. So idan kun yi connecting zai zo ya shi ma zai tick. So ta haka ne kaɗai wannan kaɗai za ku idan ku yi sai dai ku riƙa leƙuwa idan kun yi sa kun leƙo ko ka duba na ku shiga more tax bayan kun gama ciyar ku ga ƙara ku tax. So it's okay za ku iya zuwa ku abin nan ku yi wannan tax ɗin ba dama ba ne. To ta haka ne ko ake wannan abubuwa. So wannan tax ɗin ba sai ya freemium zai yi shi. So wanda yake da freemium kaɗai wani iya booster wannan channel ɗin ba kwanan iya sa ba sai ga wannan security x. So shi ma za ku iya da za ku je ku check sai ku je ku yi joining to sai wannan da shi ma za ku yi joining sai ku sa check. To shi kenan abin da za ku yi. So kun ga wannan abin da ya sa ba su wanda za su ɗauka tolle 0.2 ya sa wannan bai yi shi ba wannan kuma sai ka da bata mutum ga wanda mutum ya rawa mutum ɗaya cikin wannan sai ya freemium kaɗai zai iya wannan shi kenan. Abin da za ku kenan sai less idan kun yi sa'a kun shigo kuma su ƙara tax ne sai ku yi. Inda ne wanda aka an ce wannan idan ka da ƙwara 2000 kawai ma a kira ka da alhaji haka ne kaɗai abin da za ku yi ga cat.